أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah a yau a gidan wannan TV na mai albarka muna dauki muku da karatun ahalari. Insha Allah za mu dinga kawo muku shi akai ci gaba da bibiyan mu a gidan wannan TV na mai albarka. Sai dai wani kar ku manta ku share domin wasu amfana, sannan kuma kusan kunna alamar ƙararrawa domin mun sa sabon bidiyo muku samu bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Ana fara da sunan Allah Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai. Wa sallallahu Allah ya tsira ala sayyidina amsa shugaban mu Muhammadin annabi Muhammadu wa alihi da alayansa wa sahabi da sabansa wa sallama ya tsayar da shi tasliman da aminci. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin ubangijin talikai. Wassalatu Allah ya tsira wa salamun da aminci ala sayyidina Muhammad amsa shugaban mu annabi Muhammad katimin nabiyina cikamakon annabawa wa imamul mursalina shugaban manzanni. Awwalu ma yajibu alal mukallafi, abin da ya wajaba akan baligi, tazhihu imanihi shine inganta imaninsa, summa ma'rifatu sannan ya san ma yuslihu bihi farla ainihi, ya san abin da zai kyautata farlan ainihin sa shi, ka hakami salati kamar hukuncin sallah, wa daharatin da na tsarki, wa siyamin da na azumi. Wajibu alaihi, ya wajaba a gare shi an yi hafiza ala hududillahi, ya kiyaye a bisa dokokin Allah, ya kiyaye dukkan wani abin da Allah ya hane shi. Shine waqifa inda amrihi, ya tsaya kuma inda Allah ya umurce shi, wa nahihi da inda Allah ya hane shi, wa nahihi da inda Allah ya hane shi, wa yatubu ila Allah, tubu zuwa ga Allah subhanahu, tsakiya ta fita ga Allah, qabla an yusqada alaihi, tun ka ba nan bai fushi da shi ba. Wa shurut tawbati, sharadin tuba annadamu shine mutun ya nadama alama fata absa abin da ya wuce, ya riga da ya wuce na zunubi da ka aikata in ka tuba. Wannan yato sannan kuma za ka yi tuban ka yi niyan Allah ya uda ila zambin, ba za ka koma wannan zunubi ba, bima baqiya na daga abin da ya saura alaihi a gare shi min umrihi na daga rayuwarsa. Wa an yatruka al-ma'asiyata, ya bari yin sabo fi sa'atiha a lokacin ta, in kana mutalabbisan biha, in ya zama mai cuɗanya da ita. Wala hilla lahu bi halakta ba a gare shi an yi akira taubata, ya jinkirta tuba. Wala ya kula kada ce hatta ya hadini Allah, sai Allah ya shirye da ni. Fa innahu, cewa shi wannan kalma da ya faɗa cewa sai Allah ya shirye da ni, min alamatin shiqa, yana daga alamomin tabewa, walki zilani da rashin samun taimakon Allah, shi ma dai tabewan ne. Wa damsul basirati, da shafiyan basira. Alhamdulillah, ne mu kawo karshen karatun mu ne, sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba. Sai dan wani kar ku manta ku share domin wasu amfana, sannan kuma kun samu kan alamar ƙararrawa domin mun sa san bidiyon muku samu bayani. Alhamdulillah, masha Allah.